Idan ka duba nan zaka ga ya zama don nasa $30, na samu riban $6.96 a cikin kwana biyar. Idan ka duba wannan ma shi ma ya kare ya zama don nasa $38 kuma na samu riban $8.55. gaba ɗaya total income da na samu a cikin wannan platform din $15.51 ne. So a wannan bidiyon zan nuna mana yadda zamu dinga samun irin wannan kudaden a kyauta ba tare da ka bata lokacin gaba, ko da datan ka a kashe ne zaka dinga samun wannan kudin. Wannan platform din za su dinga juya maka kudin ka dinga samun riba. Amma kawai mu shiga cikin bidiyo, ina so zan danyi takaitaccen bayani a kaina. Sunana Alhaji Mamman Ibrahim, ni internet marketer ne, ina samun mafi akasarin kudi na ne a online. A wannan channel din muna kawo muku bidiyo ne akan yadda za ku dinga samun kudi a online. Idan kana ɗaya daga cikin irin mutanen da suke buƙatan samun kudi a online, ka danna mana like kuma ka danna subscribe, sannan kuma ka danna mana karrawa, saboda duk lokacin da muka sake irin wayannan sabbin bidiyo ka zama mutum na farko da za ka yi amfani da shi. Kawun mu shiga cikin wannan bidiyon namu kai tsaye, ina son tunatar da yan uwa kamar yadda nake faɗa kowane bidiyo na, ni ba financial advisor bane. Muna kawo wayannan bidiyon ne kawai saboda entertainment, saboda mutum ya dan samu wasu dan ribobin sa a online. To ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga kan waya na da nuna mana yadda za mu cire kuɗin mu a cikin wannan platform din. Kwanaki na yi bidiyo akan wannan platform din yadda zaka jona yadda zaka sa kuɗin ka bar shi su ma investing. So yau zan nuna mana yadda za mu cire kuɗin ne, kuma muna so mu ƙara dawo da wannan kuɗin ya ci gaba da mana investing, ko muna so mu cire, in ma za mu bar uwar kuɗin ne, in ma za mu bar riban ne, in ma za mu cire gaba ɗaya ne, dai za mu san yadda za mu yi. To bari mu shiga cikin bidiyon mu da mu ga yadda za mu duk waɗannan abubuwan. Wannan platform ɗin shine wato mana Usdt.co. Idan ka duba nan za ka ga ina da $48 a cikin wannan platform ɗin. So na saka, lokacin da na fara saka kuɗi na wannan platform ɗin, na saka $30 ne, to yanzu ya zama $48. To yanzu za mu shiga cikin wannan platform ɗin mu cire kuɗin mu da kowa yana gani, saboda mutane su tabbatar da cewa wannan platform ɗin legit ne. Farko idan ka shiga cikin wannan platform ɗin zaka zo nan inda ya ce withdraw, zaka taba withdraw nan. To idan ka taba withdraw, already dama na riga na seta na da wallet ina da zan saka kuɗi na, amma bari in je in nuna muku yadda zaka ɗauko wallet ɗinka, yadda zaka seta komai da komanka. Idan ka je trust wallet ɗinka, idan ka shiga cikin trust wallet naka, to zaka je ka ɗauko wallet address ɗinka na USDT. Yawa kaga USDT nan, so zaka shiga. Idan ka shiga ba wannan ba, na kasan zan shiga, za ga TRC20 a nan gurin. Ka tabbatar shi ka dauka mai TRC20, akwai ERC20, to ka tabbatar mai TRC20 nan ka dauka. Idan ka dauka sai ka danna inda yace receipt nan, za su baka wallet address ɗinka. Idan suka baka wallet address ɗinka sai ka je nan cikin wannan website din. Idan ka shiga cikin website din, sai ka zo ka taba inda yace withdraw nan. Idan ka zo inda yace withdraw nan, za su nuna maka wallet addresses nan ka da ka seta, sai ka taba plus din nan. Idan ka taba plus din nan, sai ka zo kai pasting na wallet address din nan, sai kai pasting na wallet address din naka da ka je kai copy ne yanzu. Idan kai sai kai saving. Idan kai savings, sai ka fita kai back, sai ka zo ka saka password din payment ɗinka. To bari zan dakatar da bidiyo nan. Idan na saka password ɗina, sai in dawo mu ci gaba. Na saka password ɗina, to sai wajen amount zan saka iya adadin kuɗi da nake so in yi withdrawing. Yanzu bari in gwada withdrawing all mu gani anan. Na sa all, sai in danna submit. To ina danna submit ya ce min withdrawal successful. So bari mu je cikin trust wallet ɗina mu ga ko kuɗin ya zo. To yanzu dai aka gashi nan 0 USDT. Bari mu refreshing maga. Yawwa, to kaga dai $48.15 yanzu nan ya shigo cikin wallet dina a yanzu nan. So idan muna so kuma mu ƙara saka kuɗin mu a cikin wannan platform din, za mu bi procedures da muka bi bidiyon farko, amma bari zan ƙara nuna mana yadda za mu yi komai da komai a nan, mu ƙara saka kuɗin mu saboda mu ƙara samun riba a cikin wannan platform din. To idan muka je cikin platform din, so za mu zo mu danna inda yace deposit din nan. Idan muka danna inda yace deposit din nan, ga sanan sun ba mu address da
da zamu tura wannan USDT. Idan muka yi copying wannan address ɗin, za mu je mu kan wannan ɗinmu Trust Wallet ɗinmu. Idan muka je kan Trust Wallet ɗinmu, za mu taɓa inda ya ce send ɗin nan. Idan muka taɓa inda ya ce send ɗin nan, to za mu zo mu yi pasting na wannan wallet address ɗinmu, wato a nan. Idan muka yi pasting wallet address ɗinmu a nan, sai mu saka amount da muke so na USDT da zamu withdraw. In muna so zamu sa maximum. Idan muka sa maximum, gaba ɗaya abin da yake cikin wannan ɗinmu zai saka mana. So sai mu danna continue. Idan muka danna continue, za ga you don't have enough tron to convert network. Okay, babu enough tron da zan yi transfer. So zan dakatar da wannan bidiyon. Idan na je na yi transfer tron zuwa kan account ɗina, zan zo mu ci gaba da wannan bidiyon. To yanzu na je na yi refilling na tron ɗina, so zan zo in taɓa inda ya ce send ɗin nan. Idan na taɓa nan gurin inda ya ce send, zan shiga gurin. Idan na shiga, zan yi pasting ɗin wallet address ɗin. Bari mu je mu ƙara ɗauko wallet address ɗin. To kaga ga wallet address ɗin da suke so mu tura wannan kuɗin. In ka taɓa nan gurin inda ya ce deposit ɗin, zai shigar da kai gurin da za su baka wallet address. To gashi nan na yi copying wallet address ina. Wannan shine wallet address ɗin. Wannan shine wallet address ɗin. To da ka taɓa nan gurin inda ya ce copy nan, za ga copy a clipboard ɗinka, sai ka je ka shiga Trust Wallet naka. Idan ka shiga cikin Trust Wallet naka, sai ka danna ka tsaya, sai ka yi pasting. Idan ka yi pasting, nawa kake so ka sa? Bari in sa kamar $30, ko kuma bari in sa 40, let's say bari in sa $40 dai. Idan na sa $40, sai in danna continue. Ina danna continue, yauwa gashi nan ya nuna min ga wallet da zan yi transfer komai da komai. Gashi nan sai in danna confirm. Da na danna confirm, zan sa pin ɗina. To already na sa pin ɗina, ina yi, shikenan kuɗin ya tafi. Gashi nan ya nuna transfer. Zan je duba can kuma kuɗin kan ya zo. Bari mu refreshing kaɗan mu gani. Har yanzu bai shigo ba. Mu ɗan jira shi, zai ɗan bata lokaci, zai kai kusan minti 5 ma. Yauwa, to gashi nan dai kun ga $40 ya shigo. To idan kuka duba nan, $40 ya shigo cikin account ɗina a yanzu nan. To next abin da zamu yi shine zamu je mu yi investing na wannan kuɗin. Za mu taɓa nan gurin inda ya nuna invest ɗin nan. To idan muka shiga, zai nuna mana packages ɗin su kala kala. Gashi nan package duk na yi bayani a wancan bidiyon namu. Za mu yi yanzu, zan yi investing na wannan package ɗin ne na wato na $20 ɗin, amma $40 zan saka. Idan na taɓa nan gurin da ya nuna invest, to kana yin ƙasa za ga invest a ƙasa can. To da ka taɓa invest ɗin nan, zai nuna maka nawa kake so ka yi investing. Kaga $20 ne, amma ni yanzu $40 zan yi investing. Da ka taɓa confirm ɗin nan, shikenan za ka ga ya wuce already invest successful zai nuna maka. To gashi nan idan muka shiga nan, za ga za mu samu income na profit ɗin $9 ne a cikin wannan platform ɗin. Za mu samu $9 ne a cikin nan da kwana 5 in muka yi investing na $40 ɗin nan. So idan muka yi refreshing page ɗinmu, kaga abu daɗina da wannan platform ɗin, ko da baka sa kuɗi ba ma, za ka iya samun kuɗi a cikin, za ka iya samun wasu daloli a cikinsa. Inda ya nuna sign up ɗin nan, da ka taɓa zai nuna ma sign in. Da ka taɓa gurin sign in ɗin nan kuma, za su baka kyautan $0.1. In ka zo gobe ma kai za su baka $0.1. Jibi ma kai za su baka $0.1. Bayan kwana 3 za ga sun baka $3. Bayan kwana 7 kuma za su baka $7. To a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon da muka yi, sai ka danna mana like, sannan ka danna subscribe, kuma ka danna mana ƙararrawa, saboda duk lokacin da muka saki bidiyo, ka zama mutum na farko da za ka dinga kallon bidiyon, ka yi amfani da shi kan mutane su yi yawa a cikin irin platforms ɗin nan. So mun gode da kallon wannan bidiyon da kuka yi.